Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuma kowa ya tashi lafiya. To wannan dai bidiyo gajeren bidiyo ne, kuma ina so in sanarwa ne. Idan har kana amfani da smartphone wanda ake magana da Android kenan, ko iPhone, ko Tecno, ko Infinix, ko Redmi, ko wani dai irin waya, wannan bidiyon naka ne. Ka saurara ka ji abin da yake faruwa a yanzu. Abin da yake faruwa shine WhatsApp company sun riga sun bada notice kan cewa duk wata waya da take amfani da GB WhatsApp, da su kulla wannan wayan, ba ta samu damar amfani da WhatsApp ba. So wannan sakon ina gaya wa mutane saboda ku sani, in kana amfani da GB WhatsApp, in har ba su kulle maka wayanka ba, ka garzaya kai maza maza ka sauke GB WhatsApp ka mai da ainihin WhatsApp wanda kamfanin WhatsApp suka daura a Play Store. Shine asalin ingantaccen WhatsApp da zaka iya amfani da shi, wanda ba tare da an rufe maka wayanka ba. To wanda kuma aka rufe musu wayansu, insha Allah bidiyo na gaba zan kawo muku yadda za ku iya sa asalin original WhatsApp kuma ku ci gaba da amfani da wayanku lafiya lau, babu wani wannan. To don Allah, an kun ga bidiyon nan, ka tar da bidiyon nan kuma ya maka amfani, ka danna mana like da share. Idan kuma ba kai following din channel din ba, don Allah kai following din channel dinmu na duk inda kaga wannan bidiyo. To mun gode, sai mun kawo muku na gaba wanda za ku yi amfani da wayoyinku da WhatsApp ta riga ta sauke sa kan network, saboda an riga an kulle, saboda ka taɓa amfani da GB WhatsApp. Don ka taɓa amfani da GB WhatsApp a wayanka, kowane WhatsApp in ka saka, kowane number in ka saka za su rufe shi. To amma da wannan dabarar da zan kawo, insha Allah za ka ci gaba da amfani da wayanka, domin na riga na gwada. Ina so in tabbatar da ingancin shi ne kafin nan in maku sharing din shi. To na gode.